C'est là que je tiens. C'est un homme de Nancy, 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 c'est Yeah.
Wato ya tafi shi kadai wato tun a daira ta sha hure kare zarasa alƙali da zakiya wato wannan dambe alƙali da zakiya ya ce a wajen busa usur ne farmaki mai kyau farmaki Rataya Kurtu da shagon mada Kurtu da shagon mada Kurtu da shagon mada da shagon mada kurtu da shagon mada dan garba kenan za su fafata dan bashi da dogon sarka amma ya cinye wanda dogon sarka ya kama shi wato wannan rawan da yake alasan yake yi yau ramadan garba shi ba ya dan dana dogon sarka ramadan garba ya tsuguna yana wannan combat wanda ya saba yi ramadan garba dogon sarka ya sa ramadan garba a gaba ramadan ya mike shagon bawa sarka shi ma dambe papata damba tirbi na farko ramadan garba dogon wado baki alkali da saki a tsaye da su zai sa musu selective wanda ba a sawa ramadan garba selective a hannunsa ba ramadan garba dogon wando baki daga bangaren jambu sidi da alkali tsaki a budo wannan dambe dogon bago sarga daga bangaren gurama da shine gajeren wando ruwan toka mai haske ramadan garba ya hada rami dogon sarga dogon sarka wato ana wa ramadan takin cewa dan ba a yi yau ayi gobe ce wasan da ya babata dogon sarka ramadan na kai dafa dogon sarka na kaucewa dan ba tirbi na farko ramadan dogon sarka muhammadu rasulullahi ayi yau ayi gobe sai da
dogon sarka babu da takalmin da takalmin wizi da haji ali takalmin haji ali da ko to dogon sarka takalminta na san yaro mama takalma abai da dogon gayu ne ka dogon gayu ne gara takalmin mata dan ga gayu ya lalace wallahi dogon sarka yara lilo ramadan garba na lilo ramadan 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 garba ramadan dogon bagwa sarka barmaki mai kyau ramadan garba ya dauki wannan farmaki subhanallahi dogon sarka da fami kyau ramadan garba wato kowanne sai yana ankarewa da zo kowanne ramadan garba dogon sarka dogon sarka ramadan garba kan kari dogon sarka wato wannan dai da fara mai kyau ramadan garba wato bodono kenan da fami kyau ramadan garba Ramadan yana dafa yana samu wai Allah dogon sarka Ramadan garba Ramadan garba dogon sarka dogon sarka samu gore gore dama wannan dama ta kucewa alkali da sakiya ya ci a sharuwa dawo kiya da da superpower ta dan batrimi da bi tsakadan bago sarga daga bangaren gura ma daga jeran wando ruwan toka ramadan garba bakin wando dogo daga bangaren jamus papatawa wanda dogo sarka ya tsare gida da kyau ramadan garba shi ba tsare gida ramadan garba dogo sarka wato wannan hado su kenan ta uku a nan jami'a da bakaro inda babu kisa ramadan dogo sarka da fa mai kyau ramadan garba ramadan dogo sarka dogon sarka wato rataya ya kai da ga masa yene wada madan da madan dogon sarka da fa mai kyau dogon sarka dogon sarka da madan garba dogon sarka ramadan ramadan da madan dogon sarka ramadan dogon sarka dabba wato ramadan ya dawo neman awaza farmaki mai kyau wato awaza ya bani ya nufaci sama kuma farmaki mai kyau ramadan garba dogon sarka wai kaira dogon sarka ramadan garba da madan dabba mai kyau ramadan garba daurawa batirbi na farko tsakanin shagon bago shagon yan sanda shine a nan gaba na wato gajeren wando baki duka kansa are ne jamus sai bagon aliyaro wanda ke hannun abu kuma ba hakko ne gajeren wando ba duka shi ma kansa are ne kasan su bi cikin larura yar ma ta fayyace sabuwar shekara sabon dambe ta ga wannan yaro sai ta ga dambe
mahimmanci dan dabban ne matsarin gaske wanda ci gaba da wasannin da ya buga bai wahala ya buga dabban shi da bagon sa yano a Victoria Island inda ya barar da bagon sa yano a daira ta cikin wanda sai da aka tsaya bagon sa yano bai tashi ba yarmake Yeah, I'm gonna get you.